Babban birnin Colombo an saka masu doka ta ba iyaka ta hana shige da fice ranar Talata bayan an samu zanga-zanga a kan musulmai saboda tunatarwar da aka yi a kan hare-haren da aka kai lokacin Ista, cewar 'yan sanda. An samu kafar wannan doka a kowane yankuna da ke ƙasar baki ɗaya, face wani yanki da ke arewa maso yamma, inda wata ƙungiyar 'yan ta'adda suka kashe wani musulmi ranar Litinin dalilin ramuwar harin da aka samu a kan watan da ya wuce na Ista. A wani labarin kuma, an samu karo na jirage guda biyu da ke ɗauke da fasinjoji na yawon shakatawa a kudu maso gabas da ke Alaska, inda mutane 4 suka rasa rayukansu, guda 2 kuma suka ɓace. Jirgin da ke ɗauke da mutane 11 ya kai magudan jirgin karo, wanda yake ɗauke da mutane 5 a cikinsa, kusa da wani gari na Ketchikan a ƙasar Alaska, cewar ƙungiyar masu rahoto. Duka jiragen sun fito daga sashen sarauta na Yarima, wanda yake a kan hanya daga babban birnin Canada na Vancouver zuwa babban birnin Alaska. A wani ci gaban kuma, ƙudurin gano gaskiyar manufa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi yunƙurin yanke duk wata hulɗa da cinikayya da sojojin Myanmar a kan cin zarafin 'yancin ɗan adam. A bayanin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ranar Talata, cewa har yanzu ba a samu wani ci gaba ba wajen warware rikicin da ƙasar Myanmar take fuskanta a kan wani yare da yawancinsu musulmai ne na Rohingya. Sama da miliyan 1 sun bar wasu ayyuka na sojoji da ke wani yanki a arewa maso yamma. Kaɗan daga cikin labaran duniya, Sa'adatu Akil.